idan ka ga baka samun ikon daman ka tashi ka gana da Allah ƙarshen dare, kun sa ƙarshen dare ne ake samun duk arzikin da ake nema. Ƙarshen dare ko shine lokacin kafin fitowar alfijir, kamar karfe 2 na dare zuwa sama. To idan mutum bai da iko akan wannan, domin wannan arziki ne, hadithi ya tabbata a cikin sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan kashi 1/3 na dare ya saura, idan kashi 1/3 na dare ya saura, shine muka faɗa ana samun wani lokaci dare ya fi rana tsayi, kamar yanzu mun fara fuskanta wannan lokacin sanyi zaka ga dare yana fin yini tsayi, lokacin zafi zaka ga yini yana fin dare tsayi, haka Allah ke kaddarawa. to duk yanda ya juya dai karfe 2 da dan motsi din nan har alfijir ya fito, wannan lokaci ne mai tsada da daraja a cikin rayuwar musulmi. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wannan lokacin ya shiga, Allah subhanahu wa ta'ala yana saukowa sama ta ɗaya, sauko wanda ta dace da shi, zai rinka cewa fa hal min da'in fa astajiba lahu, akwai wani wanda ke cikin damuwa yake kira na in amsa mishi, fa hal min mustaghfirin, ko akwai wanda ya min zunubi da rana yanzu yana neman gafara na fa aghfira lahu, ni Allah in gafarta masa, fa hal min sa'ilin, ko akwai wani mai roƙo wanda ke neman wani abu amfanin duniya ko lahira, abin nan da kake nema ya shafi duniyanka ne ko ya shafi lahiranka ne, fa hal min sa'ilin, akwai wani mai roƙo na fa utiya lahu, ni Allah in bashi abin da yake nema. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ba zai gushe ba yana maimaita wannan tambaya har sai alfijir ta fito, sannan Allah zai koma, har sai alfijir ya fito sannan Allah ta'ala zai koma sama al'arshi, koma wanda ya dace da shi. to kaga shine malai ce idan baka sami ikon tsayuwa a cikin dare ba, wa siyamun nahar, kuma da rana baka samun ikon yin azumi, fa'lam, to ka sani in ji Fudail bin Iyad, annaka mahrumun, an haramta maka wasu abubuwan alkhairi masu yawa, an katange tsakaninka da wasu abubuwan alkhairi masu yawa, saboda waɗannan abubuwa biyu abubuwa ne da suke kai mutum aljanna ba tare da shamaki ba. ya ce an haramta maka alkhairi mai yawa, sannan mukabbalun, mutum ya zama kamar wani fursuna kamamman yaƙi, shine mukabbal asir, wanda ake kamar wanda aka kamo shi a yaƙi bai da yancin kanshi, kaga aka ɗan gidan yari shi ma yake bai da yancin ya fita ya abin da ransa ke so. ya ce an ɗaure ka tamau, me ya ɗaure ka? ya ce kabbalatka khati'atuka, zunubai ne suke hana ka wannan, kuma gaskiya